يا سليم القلب يا عين الحب تذكر الخير garkuwa daga sharri sirri daga sirri tabbacin cike gori ma abucin kyawu ran kai ke kiwo Allahu ya baka babu wanda ya kai ka rayuwa ta dole sai da kai ba abin da nake yin babu kai shugaban mu ka ja ni kusa da kai tausayin ka ya raye talakai ya adan jasadi da zuciya san ka ya bi jini da jijiya farin ciki ya nashe zuciya shauƙi jasadi ya kewaya ya bayyana har idaniya dana da bani tabbaci marhaba buka ya bin yabo ya bin yabo marhaba buka mai rabar rabo shugaban rayuwa Shugaban rayuwa al'umma sun ga canji da zuwar ka ne duniya ta yi haske da hasken ka ne rayuwa ta yi daɗi da daɗin ka ne Mustapha saukar ka ta yaye duk damuwa da duniya ta rude mutanenta sun bauɗe tunaninsu ya shuɗe ana ta yin bambarma da saukar abin umma mata suka yi kima maza sun ci alfarma kai ne suke girma Allahu ya so mu farko da ƙarshen mu ya ba mu manzan mu mun samu dace ma taimakonsa mun samu rahamarsa mun samu jin kansa mun samu alfarma me zai hana mu so shi me baituka gare shi me hidima gunshi ba ma da tamkar shi hidimar da tafi min taka babu wani bikin da ya fi min naka shugaba bana da muradi bayan ka zamo shaida a gare ni ina san ka